Baki. Banda Shiri. Dogo motor na alhaji Ali Oshishi, alhaji Ali Oshishi, alhaji Ali Oshishi, dogo baba mpeza Ali, komu ifada muna shiria, komu ifada muna shiria wa Ali. Kasa dunia kaya vazache Ali, watarana muna derei Ali, watarana kumamo huluche Ali. Don Allah dada hushi na umfawe iba. Na dada dada hushi na umfawe iba. In Adelaide, he was young Kali Kayama Kana Adelaide, Aurina Kata Muma Kadaka Mama Tani and Wamba. And the one I am a cousin, Kayim Kusa. Baba maga jengwamba Edogo baba Mariam Edogo baba Mariam Baba yari ma baba mkau daga bangaren gurmada Tofik Dogon Ibola daga bangaren Kudu garkon Chindo Fari mai gajeran jeans baki Tofik Dogon Ibola mai wando yellow
girin a da baki a nan gidan damben tambol da ke girin katsina to ga idan dai ana buga wannan dambe kuwa na neman sa kuwa to bas kallon mu dai wannan dambe ga yanan Tobik ya huta ya dawo ya hesa ruwa ya dawo to ga nan da sarki da ruwan da aka duka ga wannan dambe za a yi mana kyau ga nan tsakanin Tobik Dogon Ebola da shi da garkuwan Cindo a nan gidan damben tambol da ke garin Katsina kowa na neman sa kowa ga nan tsakanin Tobik Dogon Ebola da sarki garkuwan Cindo a nan gidan damben tambol da ke garin Katsina kowa na neman sa kowa wallahi ana ga kora ka kai ana tsere ma ana ga kana bugu kana wuce mahada ana tindo ko ko wurin bugu kan mantu ka tuna to asala da tuwarko Adam Bakewa.
ya ne za a yi yai wallahi wallahi haka take kuma haka take wallahi haka take ka shiga mana kai sai annake ka za ka rama da bayan kallo ke ma ka rama rama dan men zaki ki ka wallahi ai la ya saki shi Banda Pusca. Banda Pusca, ¿cómo? ¿Eh? Banda Pusca. Banda Pusca.